dawowar take da wuya daga bikin binne mijin nata. Ta dawo kenan daga bikin binne mijinta. Sai ta gurfana a gaban intanet don ta duba sakonnin email ɗin da take da su, da yake da dama ko waɗanda take tsammanin za a tutturo mata saboda ta'aziyya ko. Sai ta ɗauko kwamfutanta, bari ta buɗe email, ina wanda suka aiko mata ta'aziyya, ina wanda waya ba a same ta ba, bari a turo ta email. Tana karanta sakon farko ke da wuya, sai ta yanke jiki ta faɗi. Wannan matar tana karanta layin farko, sako na farko da ke sama, ashe na wancan mijin waccar matar ne da ya tafiya. Kai kawai ta yanke jiki ta faɗi. Kafin ka ce menene har ta suma. Sai ɗanta yaro ya sharo da gudu cikin ɗakin.